gaskiya ne kwari da ana nan ke. Assalamu alaikum. Kai, daga naka. Allah da kai. Kai, gaskiya kun nan fata an shi ba. Kai tsohon nan yana hanyar gidan mutuwa. Bari ke tuna muke tura mu sai da gidan tamburin ma ni ma ina ciki. Kai ya kake kan na taushe yake mutuwa kullun tsohuwa sai ta sa in can ya cin mai da shi. Wallahi tallahi an na rasa yadda zan yi da shi. Allah. Sai an fito da shi ya sha iska. Kullun sai na gasa shi a ranar gama ya kasance da shi. Ka iya tafiya ma yanzu kenan. Kai wannan ba da ko gane ko ba ya kai ma bayan shi kenan. Idan kai magana ya ga waye mun gano in iska ma na gaskiya ma. Allah zan mu kuma ganin shi yanzu. Bari in shiga gida in fito. In mana yanzu ka fito da shi ya sha iska. Fito da shi. Bari in shiga gidan. Bari in shiga in fito. Ai sa diza masu Salmanu tashi mu taimaka mu je na Allah kai ta so da ni dan ba a da karfi ba kashin ya kai ka san wai ya ka fito ka ji mutanen mun ka saba da irin gidajen namu kun fito da shi ba wai ai mun fito da ba mutum da kiran mutum wallahi ba yanzu bai da kiran mutum yanzu kuma idan mun da shi bari ba shi kawo shi akwai da zai kiran mutanen da ya ku kuma ai saboda kuna kallon irin filan nan na mutanen kasa wanda ka san lafiya mutuwa na'am na'am mutuwa ce ba kiran ta kai ba ba na ga muku tsohon nan da kafa shi ba ya iya gudu ai gashi nan ya fita da shi da mai gudu wasa ne ku dawo da shi Kai yara ku sake ruwan layi ba zan koma ɗakin nama. Shit! What?